kuma idan ka karanta tarihin duniya tun daga farko har zuwa yau babu waɗanda suka taɓa cewa wai zamanin su ya fi wai da daɗi. Inda za ka tafi shekara 100 baya ka taso su complain suke akan zamanin su wannan zamanin akwai tsanani ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza. Haka rayuwar ɗan adam take dama baya gamsuwa da zamaninsa. Yanzu wanda suka shekara 60 suka dacen shekara 30 suna complain da rayuwarsu. Yanzu wanda yake ɗan shekara 30 kaga su a lokacin shekara 30 can baya su suna ganin cewa rayuwar ba ta yi ba, shi kuma yanzu wannan rayuwar ta shekara 30 yake cewa har wada ila ma zai rinka gwaba maka ya ce ai wada ila waɗancan kawai sun yi karatu wallahi a banza kawai ba su ba wani abu ba su sha wata wahala ba. To ita rayuwa haka take, saboda haka kamar ana ce maka zamanin ka yi abinka amma ka kai tunanin wani zamani zai zo da za ka samu damar fiye da wannan. An fahimci babu dalilin zuwan samu badara ko wani ba yi gaggawa yi abin da ya samu baka san me zai zo wannan gaba. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.